ya bi Matawalla na Umar Musa Katsina sandarar sanata Abdu soja ne jigon al'umma wanda ke da mutunci shi ya bi Matawalla na Umar Musa Katsina sandarar sanata Abdu soja ne jigon al'umma wanda ke da mutunci shi ya ci Matawalla na Umar Musa Katsina sandarar sanata Abdu soja ne jigon al'umma wanda ke da mutunci shi ya bi yanzu dai talakawa mun gani sanatan Katsinawa ga Audu soja ne tauraron gauriya Bismillah Allah sarki wallazi mai iko ga batu zan fara ya rabbana ka yi min taiko sanarera yaban zakin duniya da ya wuce tarko mai halin dattako mai akwai mai iko Matawallan Katsina shi za ya warware matsalar talakawa